za mu yi kenan duka jiha da tarayya, ka gane ko? To ai ba kuskure ne mutane da cewa ai wani abu wai iyaka linta, da mai cewa iyaka linta da mai cewa shi linta zai yi, ai ba dukkan su ba mai gida. Kai gida iyakan linta wa zai shiga? Ita kuma in ka ce kai saman linta za ka yi, ana za ka ɗora ta? So shirme ne. Yanzu har Tinubu za ka yi yaƙi neman zaɓe kenan. Muga magana APC nake kuma APC za mu yi. An gabatar da taro ka bar jam'iyyar ADC ka koma jam'iyyar APC, za mu so mu ji ƙarin bayani. To na gane ba za mu mun auna mun gani cewa domin al'ummar jihar Katsina inda muna nema za a haɗu a samu mafita, to kusan a halin dai da ake ci a ƙasa yanzu ai ba abin da ya dace irin a yi APC ɗin, saboda ko ba kome ka gane yanzu jam'iyya ɗaya ce ma da rabi, daga PDP ta su Yakubu Lado sai ADC wacce babu ita ma a jam'iyyance, a dokance babu ita tunda a filko ta ce babu ita, kuma sannan hidimar da aka yi ta zaɓe a nan ba a yi abin da akan ƙa'ida, mun tabbatar ba inda zai je. To kaga inda har za a yi siyasa kuma za ka duba ga cikin mutanen suka rage ko Yakubu Lado ko Ahmed ba ko duk raɗa, kaga iyaka abin da yake muhimmi a zo a haɗu a haɗa kai a tabbatar da cewa su ma sun ba da haɗin kai, mu ma mun ba da haɗin kai domin a samu nasara. Kuma muna da kyakkyawan zaton za mu ba da shawarwari kan yadda za a ɗauko a tunkaro yadda matsaloli da suke addabar mutane a nan jihar, musamman abin da shafi halin rayuwa na talauci da kuma matsalar tsaro da yanzu su ne babban illa da ke gabanmu. Kuma muna sa ran kafin nan da wata biyu wata uku mu ga an samu nasara akan waɗannan abubuwa. Dan kadai wasu za su ce dan baka samu takara ba a can shi yasa ka dawo nan, inda ka samu takara. To ai takara an bani ita wuri ko yanzu magana da yake baka wannan jam'iyya mai rogo a yanzu magana yake san ai kusan ban takarar gwamna har da dukkan kuɗin da zan kashe na ce bai ba. NDC a yanzu nan in ina son takarar su ni za su ba magana ta takabar ce ba, magana ce ta auke ni ba na samu takara ba, sauran jama'a da aka suka bari ba. Wato duk kullum kuna danganta ba kamata takara mun fito ne domin tunanin cewa in an samu damar da za mu yi abu da al'umma za su samu. Tun da bai mun ɗauka haka Allah yake so haka ya zo shikenan wuce wurin ba magana takara ba. Wani zai ce me yasa cikin waɗannan jam'iyyun da ka lissafa baya farko me yasa baka koma ba sai ka dawo APC? To ai dan so bace zaka ciki PDP zaka shiga jam'iyyar Yakubu Lado ita bai bambance ta da APC ko sai wacce an ce babu ita, kai kaga doka kaga hukuncin da kotun ɗaukar ala ta bada akan APC, kuma kai kana nan jihar ka sani kai dan jihar nan ne, akwai inda aka primaries a jami'ar ADC babu, to ba ta yi abin da mun san ba inda zai je, kuma ka ja ga abin da zai kasance sai wacce za shi mai rogo wacce mu na mutane ma ba su abin da nan da ba koko NDC. Tunda aka fara yaɗa cewar zaka bai wannan jam'iyya ka koma APC, wasu ke ta ganin kayi kalamai na caccaka jam'iyyar APC shugabannin ta matsayin ƙasa da jiha, yanzu sai a cika jini kamar maka ko yanzu mana cikin su suka ba daidai za mu faɗi. Wannan ba wani illa bane ba, ko yanzu muna cikin din suka ba daidai za mu faɗi. Kuma ran da ma muka yi taro da gwamnati magana farko da nace mashi ya ba da dama a ba shawara, dan shugabanci bai ya in babu shawara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ane mashawayi amma an dauka shawara. So baka da shugaban da zai ce shi ba zai dauki shawara ba. Kuma a lokacin na ai ba mu da kafar da za mu gana da sai ta irin takudin ta abin nan. Amma yanzu ga mu gashi muna kuma ka tambaye shi ka ji da dama ina tura mu shawari ta hanyar waya. Saboda haka wasu kuma ya aike da su wasu kuma abin da so ba wai magana abin da ko yanzu suka yi ba daidai ba za mu faɗi su yi ba daidai ba. So sun san wannan. Yanzu ya matsayin magoya bayan ka. Mun yi godiya akan goyon bayan mu da suka yi, kuma alhamdulillahi a yanzu dai a halin da muke ciki kusan ina tabbatar maka ban ji wani wuri da wasu suka nuna ba su bayan wannan abu. Ka duba taron da aka yi wannan hall na ku cike yake da mata dan ma ba da abin waɗanda ma suka samu damar zuwa kenan, kuma ana tuyo mana da ƙananan hukumomi da gwamnati tun ma tun yi wasu ma sun ringa gaba ai tun kafin mu sun yi gaba na sun kira kana labari da sun riga mu sun tafi gaba saboda sun gagara sun ɗauka muna ta abin da so muku ba mu son mu yi abu cikin gaggawa, muna so komai na ra'ayi a cikin natsuwa kuma a yi shawara da mutane, kuma inda abin nan ba al'umma ce ga wani ba killa tun ba muna APC ko kuma wani abu da yanzu yaƙi neman zaɓe ga dangadan da kai dan APC wannan ai iyaka abin da matakin jiha kenan abin da zamu yi kenan duka jiha da tarayya, ka gane ko? To ai ba kuskure ne mutane da cewa ai wani abu wai
wai iyaka linta da mai cewa iyaka linta da mai cewa shi linta zai yi ai babu dukkan su ba mai gida kai gida iyaka linta wa zai shiga ita kuma in ka ce kai saman linta zaka yi ana zaka dora ta so shirme ne yanzu har Tinubu za ka yi yaƙi neman zaɓe kenan. muga magana APC ke kuma APC za mu yi Ƙarshe menene saƙonka? ga al'umma a tsaya a duba a natsu na daidai a ta addu'a kuma musamman su shugabanni gwamnati musamman da makaraban shi ya kamata su tsaci ba su da lokaci yanzu lokaci da za a zo na a samu mafahimta na daidai ya junansu sannan kuma a nemi abin da al'umma daidai gwargwado za su gamsu da shi sannan sauran jama'a gane ba mu da wata jihar da wuce Katsina kuma in dai har za a yi hidima ta siyasa a Katsina to a yanzu dai a wannan lokacin kuma ba mu da wani zaɓi ila mai wannan hidima to ya kamata dukkanin mu haɗu mu yi abin da kuma sa addu'a kuma fatan Allah ubangiji ya ba da damar da gwamnatin da lokacin ta da ya rage da wanda za a yi nan gaba a yi abin da al'umma za su